kai ne jarumi. Kai jarumi ne har kai fice a bakin soyayya. Da kin shiga zuciya kin gini gunki na daga tuta. Kai jarumi ne kayi rawar gani a bakin soyayya. Tunda ka iya jura dafi na sogun ka na daga tuta. Kai jarumi ne in har kai fice a bakin soyayya. Wanda ya iya jura dafi na sogun sa a daga tuta. Kai ne jarumi. To ai ke biki sani ba, kin san me za ku yi? Ki samu yan wiwi na nan gangaren ki tara su samu mai gidan nan a samu wani ki burma mai bukatan nan mako ga da kai ta fito ta. Kin san idan naga kina irin wannan zaman takura zaman kwanta, kin san inda hankali na yake tashi kuwa. Dan Allah kawata ki saki zuciyarki, ni ki mun fara'a ko zan ji sauki. Arzikin kama ƙasa wai iji yan iya magana. Allah ya hore masa arziki yana kuma tusarrafi da abin da Allah ya bashi ta hanyar da ta dace. Amma sai dai ba a mugun sarki sai mugun bafade. Jarumi ne kai daga kamfanin Dokan Tagwai Movies. Kai ne jarumi. Shi dai rabo rawani ne, idan mai sama ya cishe ka babu abin da ba za ka karba ba na daga kyauta a gurin wannan attajiri. Dama ka iya mota ne? Yayin da mahaifinta yake kyauta da abubuwa kamar dan wake a cokali, ita kuwa yarsa kyauta take da zuciyarta ga saurayin da take so. Kai ne jarumi. Matsala dakata abokina, ka san yadda nake son ta kuwa. Da aka yi mana naɗin sarautar Hausawa ta Abuja ranka ta kam. To nan gaba ma ta Najeriya za a yi mana. Ya ragar ka cikin tashin hankali haka. Ka kwantar da hankalinka. Shiryawa mai Jidda Abdulhamid, mataimakin mai bada umarni Ayatullahi Tagi, ɗaukar nauyi Alhaji Nasiru Soja, bada umarni Bashir Ismail. Wallahi mutumin nan bai da kirki wallahi. Cewa in ba biya shi kuɗin sa ba zai mana watsi da kaya. Kai ne jarumi, jarumi ne kai.